shahararren jarumi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022 ya yi wani abin bazata, sannan kuma ya yi wani abin almara da ya burge mutane, sannan kuma ya daɗe yana saka mutane a cikin mamaki. Na tabbatar da cewa idan kai musu wannan shahararren jarumin mawaƙi ne mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi, za ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ka danna like, ka yi comment akan wannan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Sannan kuma idan ka cika shahararren cikakken masoyin wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi, ka daure ka danna subscribe ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ka yi sharing wannan bidiyon zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp. Sannan kuma kalli bidiyon daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa domin samun ji da ganin cikakken me yake dauke da shi, domin kuma samun ji da ganin cikakken ma'anarsa a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Maraba da zuwa tasha mafi shahara a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wato Exclusive 24 TV, tashar da take kawo muku shirye-shiryen da labaran ta kan awa 24 ba tare da sassa zuciya ko hauma a ciki ba. Idan kuma ka a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka mana like, kai share, kai comment akan kowane bidiyo da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022 yana nan yana shiri na fito muku da wani sabon album ɗinsa na wannan sabuwar shekara, wato Soyayya album. Domin kuma samun ji da ganin cikakken wannan album na sabuwar shekara mai suna 2022 wato Soyayya album, ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan kuma ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, ka biyo mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi sun yi wata haɗaka da shi da wannan shahararren gawartaccen mawaƙin jarumi mai suna Adam Zango, wanda Adam Zango dai shahararren jarumi ne wanda kowa ya san shi. Jarumi ne wanda yake fito a cikin fina-finai, sannan kuma yake yin waƙoƙi da kuma bidiyon waƙoƙinsa duk a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Sannan kuma shahararren jarumi ne a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. To domin samun ji daga cikakken wannan waƙa da suka haɗaka tare, ka biyo masu wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Sannan kuma ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Kada dai ka shafa, kada ka manta kana tare da tashar Hausa Zalla Radio a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Domin samun ji da ganin cikakkun ingantattun ayyukan mu, ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka danna like, share, comment akan kowane bidiyo da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Sannan kuma ka cigaba da kallon bidiyon namu daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa domin samun ji da ganin me yake dauke da shi a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba domin samun ji da ganin cikakkun kanin labaran da kuma samun ji da ganin cikakkun ayyukan na wannan sabon shekara mai suna 2022 akan wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi. Kada dai ka manta, kada ka fita daga cikin wannan tasha ta mai albarka ba tare da ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like, ka yi share, ka yi comment akan kowane bidiyo da ka samu akan wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV.